Sharif Rabi'u na jinjina wa daktan bege, ga Abba jarumi mai bege, rigar jikin shi ta yayyage, ya lallabo kamar wata mage, yana bara gaban ku a duke, ku bani an kunci kun rage, ku ke yi ba noge-noge, ku bani dan mara in zuge, kan sufar gabik na yage, na gaida mai rufa'in ayagi, mai malam Hafizu Funtuwa, mai zada ku shi zai yage, na jinjina wa daktan bege. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zamanto jan aiki a fannin bege, daga kanku sai dai ai birki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zamanto jan aiki a fannin bege, daga kanku sai dai ai birki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. Duk lamarin da ba shi da karko, ku bincika shi tun daga farko, kila babu rabana mai iko, shi ya sa shi aka da karko, ya zuljalali na yo rogo, salatin karafu kanunko, da dawa shugaban da ka aiko, shi ya yi sar da babban sako. Allah a salatin, ka sa da shirafa alil baiti, ka sa sahabati, mabiyin suke da garanti, idan ba titi ina zan bi in kai sauti, sama tabbata fasa taro, Shakjilani karshen horo, Shakjilani tauraro, Shehu Barhama bai da tsoro, da in bar na garo, gara in koma turin baro, shehin garo, tajalli na alƙaharo, ga ɗan yaro mai neman yardar shehin garo, ga tauraro da yayi so ake rufe taro, baya goro za ya baka daro. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zamanto jan aiki a fannin bege, daga kanku sai dai ai birki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. Bako da sallama aka san shi, in babu ita kar ku tare shi, ina so in kai toshi, ga hannuna ba dan kunshi, sai na biyo ta gun hadimin shi, malam Hafizu garkuwar shi, ya min iso dan in gan shi, in durkusa ya min tofin shi, cikar burina a kaina ya samu na hannun shi. Wayo kaina, dama ya ce na je na ziyarce shi, kai da in zama gwamna, in gara in zama dan aikin shi, gafara in gaida sharifi, daga nan ya yi mani tofi, ga koranwa mai zanya arabi, kogin kaunar kuna yau zurfi. Wai waye za ya ja da ku ikon Allah, sun rike ganye sun saki reshe da akwai matsala, kai ba ta waye da ni da ku a yanzu mun kulla, kan ya waye ba a jan mu ko an sa da hula, ba janye hasken ku ko ina ya bulla. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zamanto jan aiki a fannin bege, daga kanku sai dai ai birki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. To
ga biya kashe tsutsa, ilimin shi ya tumbatsa, Sharif Rabi'u kun kutsa, mai ja da ku ta ya zai irinsa, in kuna buba mai daga yatsa, kan su farga kai kakinsa, in babu ku ta ya zamurinsa, makiyin ku ya zama tsutsa. Daga an ce bege ana jiran ku an tike labari, in kuna yin bege kai sai ka ce ana yin tafsiri. Ku kyala ku rege wai shi baya san yan mandiri, wane rago da rigar zaki, dattijo mai abun mamaki, assalamu muku a ga aiki, mai san noma ya zo ga taki. A kowane fanni shi ya buwa ya hau kan tsani, fannin Qur'ani ya haddace shi balle diwani, fasihul lisani mai murmushi ya gausin zamani, ilimin addini mu dai da shi ake mana nuni, kai kamar hantsi ne ya zagaya ta kowane karni. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zama tojan aiki, a fannin bege daga kan sai dai ai mulki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki, da dole ma bar muku shehi akan ku zana yau tambihi, bara na ba ku tarihi kamar su babu shi wallahi, wakar suna taɓa mana ruhi, mai gaskiya kamar littahi, in kun faɗa sai dai a yi sharhi, a gaida arifin billahi. A fannin bege shi ya zamo gausin zamani, ko ka dage da sama bai hawo in ba tsani, kai ba na waige in gani ga ku tauraron karni, kuma gaida madafa mai tagulla ne mai azurfa, babban gari da babbar kofa, sha'ara uku suka dafa. Du girman sha'iri a gaban ku zai koma ya muti, idan ba gari ba a yin tuwo da farin fenti, ku ke tsari ku sai ta kan mutum ko noti, mu daddaga hannu mu jinjina mu yi mai fareti, a sarautar bege kan gadon ta ku ne kan mulki. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zama tojan aiki, a fannin bege daga kan ku sai dai ai mulki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki, karo da karo sai rago, kallon kisa suke yi wa rogo, ga hayaki fidda na kogo, me ke kafafuwa dan gogo, ga dankali me zanyi da rogo, a zamanin ga kun zama jigo, babban gida da babban shago, mai san tsira dole ya rugo. Mai tauhidi mai babu tantama mai labbaika, mai raddi mai tsumagiya babbar dirka, kai ga mai sirdi karshen cika ta mai tanka, barbatin yi sako mulki, sarautar dawa sai zaki, mai baituka a banki banki, mai sayyidul waraja yaki. A wannan karni lambu da sako kumbulla, kai kun wuce raini dan kwantar wasa ko wace daula, ina da yakini rubun kuna cire dukkan matsala. Sharif Usmani ka ce da ni taho abadan Allah, idan ka kira ni na tawata bani ba matsala. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zama tojan aiki, a fannin bege daga kan ku sai dai ai mulki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki, ga daukaka Allah ya baka, jama'a Allah ya baka, ga arziki Allah ya baka, ga sha'irai suna bayanka, dan dogarai yana bayanka, Jamilu dan kofar waika, Abubakar madinaka, ga Bashir dan dagwanaka, Bashir dan Musa naka, ga Mukutar Shaibu naka,
Mukutar magashi naka, Ahmad jarumi naka, ga Auwal gawuna naka, Husaini dan Nasarawanka, Sharifu Baballe naka, Sharifu Salama naka, Munhamin na ya bika, Abdallah Matasa naka, Habibi Hikima ma naka, Sayyidi Amiru ma naka, Sayyidi Hafiz naka, Sani Shehu ma ya bika, Tiraki yana bayanka, Barhama Gombe ma ya bika, Hadi dan Auta naka, Malam Hafiz naka, ga Hassan Yaro ya bika, Sadis kan yana bayanka, Abba Jarumi ya bika, Sayyidi Nasir naka, Gaddafu ma ya bika, Usman na manzo naka, Ibrahim ya bika, Usman ata me waka, duka suna bayanka. Baburo dusa a gona bare kuma darakta, hakan ne yasa ko na yi talla sai na yi kwantanta. Ku bani na lasa zam direba motar in jata, Abba Jarumi ne wakar hadiya na yi ta. Sai dai ai mulki Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. Sirrin bege, sirrin bege, sirrin bege, sanin ku ya zamanto jan aiki. A fannin bege daga kanku sai dai ai birki. Sharif Rabi'u na gaida mai abun ban mamaki. A fannin bege daga kan sai dai